Me aka yi? Ya kamata a ɗauki mataki akan 'yan ta'addan nan. Babu makamai, babu alburushi. Baba ka ji tsoron Allah. To a ji a siyo mana. Mutane sun raba kuɗin sun sa a jihunsu. To. Baba shi kawai da saba alƙawari. Tun lokacin yaƙin neman zaɓe. Billahi lazi ba za ka shiga aljanna ba. Aminu Sharif kai ma ja mun sata. Irin wannan cin fuska da cin mutunci ni za a yi ma. Tuwo ne idan ka. Wa ɗauka kenan. Sai hajiyar mu uwar shagalallu. Kai? Ina tunanin garzali ne. Waye ne shi? Ya za ka yi min haka? Ni hasashe nake. Zuciya ta mutu. Kuma wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai min haka. Ƙaniyar uba ka nufi. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.